Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau na san za ku yi matuƙar mamaki kuma za ku yi matuƙar jinjina abin da za mu faɗa muku dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani. Kuma ta wani gefen za mu iya cewa babban jarumi da kuma babban mawaƙi. Ta wani gefen dai za mu iya ƙara cewa manya-manyan jarumai kamar yadda muka faɗa a farko. Tabbas mutane sun yi matuƙar mamaki da suka ga jarumi Ali Nuhu ya sha wannan babban riga ta Real Madrid, inda ya fito ya rubuta Sarki Ali Nuhu a bayansa, inda wasu da yawa suka dinga jifansa suna yi mishi ihu, suna yi mishi dariya, su nema gwalo kan cewa ya za a yi sa rigar Madrid, inda Madrid take da matuƙar baƙin jini a wannan lokacin. Sai dai wasu da yawa kuma sun alakanta abin da cewa kawai yana so ya samu shiga ne a gurin Ahmad Musa, ma'ana yana so ya yi wa Ahmad Musa cewa ya makarya cewa shi kansa dan bol ne, ma'ana ya iya bol. Umar M Sharif shi kansa ya taka babbar rawa wajen ganin cewa tabbas ya shahara wajen harkar bol ɗinsa, duk da cewa akwai maganganu marasa daɗi da za su biyo baya. Sai dai ku bibiye mu akan harkar wannan talakan namu, musamman ma mutanen da suke yawan kiran mu kan cewa suna so su fara harkar YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya domin mun fara buɗe sababbin YouTube channel ga dukkanin mai bukata zai iya ɗaukar number mu ko kuma ya kira mu kai tsaye domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora sababbin abubuwansa. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna kuma su yawo a faɗin duniya. Ina sababbin masu harkar comedy waɗanda suke so comedy dukansu su yawo a faɗin duniya. Ina masu harkar fim ko kuma wani program ko project ko kuma wani abu makamancin haka wanda suke so ko kuke so za ku dinga ɗorawa akan YouTube domin a san ku a faɗin duniya. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar biki, wato waƙar aure kenan. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar wannan namba ta mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Kuma sannan ga dukkanin wanda yake so za a yi mishi waka ta siyasa, ma'ana za a waƙe mishi wani ɗan siyasa ko kuma za a waƙe mishi wani alhaji ko wata hajiya, kai kanka ko kuma ke kanki za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya nan ba, ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, ma'ana kamar waɗanda suke kasuwanci a wani gurin, inda suke so a san su kuma a san kalar kasuwancinsu, ko kuma waɗanda suke so za a tallata musu ra'ayinsu domin wasu manya su san su, ko kuma waɗanda suke so da za a yi musu cikakken bayani ko kuma ƙarin bayani akan harkokin da suke, a tallata musu duniya ta san su domin duniya ta san abin da suke, domin duniya ta dinga neman su. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba ta muku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban mawaƙi, wato Umar M Sharif. Umar M Sharif ya yi kukan kura inda shi kansa ya taka babbar rawar gani a kan wani wasan kofi da aka gudanar, inda aka gudanar da wasan ne tsakanin su da wasu ma'aikata ko kuma mu ce wasu 'yan kasuwa, inda aka gudanar da wasan tsakanin 'yan fim da kuma 'yan kasuwa, inda shi kansa Umar M Sharif ya taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangaren hakan. Inda shi dama Umar M Sharif idan ba ku manta ba, daman shahararren dan bol ne tun zamanin jahiliya, wato tun tala-tala, tun kafin Umar M Sharif ya fara harkar waka daman ya shahara a bangaren bol, inda bol ɗinsa ta taka kara ko mu ce ta taka muhimmiyar rawar gani ta bangaren cewa idan har ya rike namba 7 to fa tabbas babu wani defender da ya isa ya ce zai kwace bol a hannun shi. Inda Umar M Sharif ya riga ya shiga da ball to fa sai dai kawai a fara ihu, a fara tafiya celebration cewa domin ya riga ya ci wasa, magana ta ƙare. Hakan ne yasa shi kansa wannan babban jarumi mai suna Ali Nuhu ya ɗauko wankansa da rigar Real Madrid, inda ya fito yana cece kuce, yana ihu, yana celebration, yana tsalle har da ihu da ya cece kuce, inda wasu